yawa ga kashin bugun kashe ta Umar Faruk babu Allah kara ma girma kuma gaida sarki kai ne jiya kai ne yau kai ne gobe mai martaba sarkin mu na Allah kare ka tafila aiki ya sani baba mai girma da to Umar Faruk ka kai mu yaba mai martaba mai ado ga kwadawa kai baka tafila gun aiki ya gaura magauta Musa Umar Faruk kai da dodo na ta da wasu yan ma zaki ya martaba don mun yabe ka barza aiki sarkin mu na kashin bugun kashi ja yaki ba sarkin mu na baba Allah kara ma girma idan dai kwamanin mu ya iso sai sun koya suna gunji idan baya gudun sai bar baya tsaro da tatar da dai tsaro yau a gidanta yau sarkin wakan sarkin Katsina ne ke waka ashe ne Kamal Tiresi ta zakin waka kudakata na gaida masu halin girma baba dakto sarki uban mu bai bambar ma da ta Umar Faruk kunje kundin hidima sarki na minan mu mai halin girma yau kasa ko ta ina ana yawan hali ne sarki ramin kura ara da sai dai ƴaƴanta ga dattijo wanda mai kira kuma jagora kai ku gyara kiɗan maza ake ba mata ba gamji gamzaki mai ado masu tsaron mu danganin zaki kunsa bai san tsoro ba jan zaki kai ta ranka ba dai yara ba dan ta Umar Faruk gatan talakawa kasa ya zaga sarki kambu ya daura ya san manyan kasan musu ma san shi turawa na yaban dukan kuma halin shi bugu sara gamji dole ko a barka gaba dai jan zaki Dr. Umar Faruk ya ce gashi cikin ta yan ta'adda sun boye wargi ya sa mai martaba sarkin minan mu Allahu ya sa mai dubun dawakai hawarsa ya isa zakin ya zo dan aiki yayi domin dai dakta sarkin mu ba ma gyale sannan ko a wurin aiki bai yi kasala ba baya bai goyon marayan minan mu ba na masarki shi akan kirari babu da ta Umar Faruk ya zama jagaba da banga irinsa ba lafiya an samu yardar Allah ne shi yayi tsayin daka a sarkin mu je goriya gon al'ummar sa gon ga mai kare haƙi ne sannan dattijan garin mu mai kishi ne da kyan lamarin sa gon ga tauraro ne dan malamai jika na malamai ne sannan shi malam gashi da ne sarki kowa ya shaida shi aiki ya saba gwanin kaɗan a cikin halinsa saurara kuje shi ya yi wa musulmi har kirista a gaje masallatai har da coci dai ya zagaya domin mu haɗe kai mu zan tsintsiya maɗauri guda abin burgewa gwanin mu bai ya bambance musulmi da kirista na yabon halin ɗan kira gaba dai Umar kuma gaida tauraro tana mun gane shi yana da alkhairi da sannan ya kira ga iyayen yara su rike ƴaƴansu don kar su lalace kar su daidaice mai irin wani akan kira sa jagora ne zaitai ne yayi lamuransa bai taɓewa gaba dai Umar kuma gaida tauraro tana mun gane shi yana da alkhairi da kiɗan na maza ne gwanin mu ba dai mata ba mai ilimin zamani har da addini